din nasihan biyayya zan yi ko yanzu ka gane magana ce ta bambanci tsakaninmu da kai ko ba haka bane gaskiya ne yawwa yanzu kaga kai Allah ya riga ya daga darajarka a cikin mu ko ba haka bane gaskiya ne a matsayin mu na aminanka ni ina da magana 2 zuwa 3 saboda mu fita hakinka ko biyan suka sami kawai a dole kai zaka tsara mun abin da zan gaya ma ya gama iyali baban ka ne iyali ne kai na ma hankali mana saboda na ce Allah ya daga darajarka da mu kamar ya kai mai iyali ne aure idan irin naka ne da ba yanzu nayi guda 100 ba to ai mana musa na hura wuta kana jina wannan yarinyar da gidan tarbiyya ka je ka ɗauko ta ko ba haka bane kuma mun yarda da tarbiyyar wannan yarinyar mutumi na ko ba haka bane jangwalo ta ko ba haka bane gaskiya ne saboda haka mun yarda da tarbiyyar ta shi yasa har muka baka ƙwarin gwiwa ka je ka ɗauko ta ka kawo ta cikin gidanka a matsayin matarka ta sunna ko ba gaskiya bane kuma babban abin da yake burge ni da ita duk inda muka shiga muna gulafewa idan ta zo neman ka ba ta cewa ku daina gulafewar zama ma take yi a dinga fadawa da ita saboda haka wannan yarinya ya halacci ko ba gaskiya ba saboda haka na rantse da huwan laji rahamani idan ka shiga gidanta ka bari ka zama nakun ka zama dan daudu idan ba sai mun ci uwar mamanka ba Allah ya kake zo gidan kamayya kana yi maka hauka ka ragargaji bakin ka kuɗi ka biya muna gaya maka gaskiya ne muna gaya ma ofin ne na rantse da Allah idan ka yadda ka zama dan daudu saboda ka yi aure idan ba sai mun fara nuna ma kalar jinin ka ba Allah ya tsinan albarka yawwa saboda ka yi aure ba zai yi ka daina fitowa majalisa ba ba zai yi ka zama dan daudu ka zama under control din ta ba ko ba haka bane ko ba haka bane yawwa asma muke haduwa a kai tsaya ni yanzu na zo duk bayanin da kuka ban ji ba yanzu na zo a dawo farko abin da nake so na gaya maka idan ka yadda yarinyar nan ka zama under control ɗinta na rantse da huwan da zai rahama da sai mun ragargaje ka tana yi maka ba daidai ba ka ragargaje bakin ta kuɗi ka biya mana a mafarki ko a gaske kamar yi a mafarki ba kuɗi ka biya ba gaskiya rashin aure ka riga ka mallake